ji mana. Da aka yi ne. Ai bai kamata kyawawa irin kuɗin nan suna wuce wannan layin a barku ba. Kyakkyawa irin haka. Kin san me zai faru ne? Samun nan ban ki buga. Ha ba baiwar Allah. Nan ba kawai fa na tambaya ya haƙuri da Allah dan saka min dame waya. Na ce ma ba za a sa ba, ha? Ha ba baiwar Allah nan ba kawai fa na tambaya ba wani abu ba dan Allah saka min. Ba za a sa ba, nan ban ce ba za a saka ba. Tintinin ina ta cewa ki sa min nan. Wai da ki sa min nan ban ne ko ba da ki sa? Dan Allah rike ki sa min nan ban so kike in je in ta tunanin ki. Ina ta ce miki dan Allah a'a. So kike in je ina ta tunanin ki. Kirara gani. Ya shiga ko? Wuce. Saura an kira ka ki dauka wallahi sai na yayyanka ki har gidan. Zo, dawo. Wani suna sai ba sunan da raki samu. San ni ba wani karatu bane da ni samun suna. Saka mun my darling. Saka mun my darling, kin ji? Yawwa. Saura in kira ki dauka wallahi har gida dan bi ki yanka ki. Ya muke akwai shegu irin mu ne a garin nan. Kai mugu ai na gaya ma na shiga unguwan nan a sassa nan wallahi da na fasa su da duka ki kuma lafiya ku kuma ba sallama ba ku menene Wannan yaron nan ne wanda na gaya ma ya cire mun ka saboda in bashi number shine nan yanzu. Baba ki je ki tsaya da shi muna nan zuwa. Dama wannan ga da ka cire miki wuka kai kannan nan za ka dinga taro an yaba ka cire musu wuka Zai rufe shi da. tukunna annan namu za ku dinga tare mana Ki ji tsoron Allah ni na cire miki wuka. ai kana cewa za ka yanka ta Wayo na cire miki wuka. Kai kace zaka biyo ni har gida ka zo ka yanka ni. A tambayan ki nake ko akwai kaza a gidanku wanda ana son masu yanka ba? Ke fa duk wanda ya rufa ma wani asiri. Allah zai rufa mai asiri. abu a hankali yana sare ma wuya kuma wuyan na kai na cilla shi akan tsoro